babu wata halitta da ya kai gizo-gizo spider gida wanda yake weakest gida a duniya, babu wanda ya kai nasu. Weakest gidansu bangare biyu ne, raunin gidan ta bangaren karfi, na biyu raunin gidan ta bangaren cin amanan juna. Babu wata dabba da ke cin amanan juna kamar gizo-gizo, shi yasa Allah ya ce gidansu mai rauni ne, wato babu amana a cikinsa. Rauni na farko yadda suke saka gidan, daga cikin saka gidan ma Qur'ani ya ƙara bayyana mana mu'jizansa, sai ya ce masalul ankabuti takhazat baita. Kaga ittakhazat ana nufin me, mace kenan, akwai gender, don an ce ittakhazat a larabci akwai bambancin gender namiji da mace. So da haka ittakhazat ta'un din nan iya nufin mace ne. Bincike recently ya bayyana cewa ashe matar ke saka gidan ba namijin ba. Shi yasa Qur'ani ya kira cewa macen ke sakawa, amma wannan binciken duniya ba ta san shi ba a shekara 50 da suka wuce. Hakikatan sani na hakika less than 50 years aka san cewa matar ke saka gida, kuma Qur'ani sai ya ce masalul ankabuti takhazat baitan, sai ishara zuwa ga macen ke yi, kuma yanzu bincike bayyana macen ce. Na biyu inda saka tana yin sa shara ne, so da aka yagewan gidan abu ne mai sauki. To wannan shine bangaren raunin gidan ta bangaren halitta da ido ke iya gani. Shara suke yi, kana taba shi kenan sai lalace. Sai bangaren rauni na biyu da Qur'ani ya bayyana shine bangaren cin amanan juna. Idan ka samu gizo-gizo namiji da mace, idan macen ta samu juna biyu, idan mijin ya kwanta bacci sai ta kashe shi. Shi yasa babu namijin ankabut gizo-gizo da matarsa za ta yi ciki kuma ya kwanta bacci ba kashe shi ba, kashe shi take yi. In ta kashe shi take zama take ci a lokacin da take fertilization. Me za a ce da Hausa kenan? Fertilization me da Hausa? Da take kaman kyankyasa, tana samun wannan kaman kwai din nata, in za ta kyankyashe sai ta kashe mijin. So da Allah akwai rauni da ya kashe mace ta kashe mijinta? In ta kashe shi ba barin gawa take ba, gawarsa take ci, namansa take ji shine abincinta lokacin da take kyankyasa. Rauni ya fito ko bai fito ba? Duk wannan binciken bai kai shekara 50 ba duniya da sani. Waɗanda suka yi binciken nan sun fi professors 100 akan wannan al'amarin, kuma ba musulmai bane, ba kuma ayat suka sani ba, bincike ne akan gidansa. Amma duba abin mamaki na cikin Qur'ani. Bayan ta kashe shi, ita tana kyankyashe 'ya'yan. Aikinta na farko 'ya'yan kashe ta suke yi. Sun kashe ita ce uwar, ita ce abincin farko da 'ya'yanta suke ci. Akan uwar suke. Suna yin wannan in sun kai guda 50. Before su girma tsakaninsu suna kashe kaman guda 40 su cinye. Da Allah akwai raunin da ya kai wannan? Akwai cin amana da ya kai wannan? Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya rike wani abun bauta koma bayan Allah kaman gizo-gizo da ya rike gida ne. Babu gida mai rauni na cin amana kaman gidan gizo-gizo. Da Allah in ba Allah ba wa isa san wannan. Baka jin wannan ya kara maka imani da Allah? Baka jin wannan ya kara maka imani da Qur'anin Allah subhanahu wataala? Sai ta kashe shi, shi kuma 'ya'yan suna girma, ana kyankashewa shikenan sai su gama da uwar su cinye. Ta cinye mijinta, 'ya'yan da sun cinye da su ma sai su fara cinye junansu. Waɗanda suke girma su zama wani abu 'yan kaɗan ne. A cikin su namiji kuma ya auri mace, shi ma idan ya aure ta tana samun waɗannan kwai ɗin ko kuma abin da yake na ciki sai ta kashe shi. Shi ma an ta haihu 'ya'yan su gama da ita, in sun gama da ita su ma kuma sai su fara cinye junansu. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya rike koma bayan wani, ya rike wani abun bauta koma bayan Allah a matsayin zai masa wani abu ba Allah ba, to kaman gidan gizo-gizo ne. Shine kai da shi din za ku kare wajen kashe juna ne. Akwai kisa da ya kai kashe imanin mutum? Ai ba kisan rai shine ma babba ba, a raba ka da imani an gama kashe ka. A raba ka da Allah kai an gama kashe ka. Duba waɗannan misalai, su ne fa misalai suke cewa wai me yasa Allah yake misali da ƙuda da gizo-gizo, amma duba ilimin da ke ciki. Har ana samun Nobel Prize a duniya akan wannan binciken, wanda Qur'ani ya faɗa shekara 1400 da yan kai. Shi yasa duk abin da Allah ya faɗa na ilimi, Qur'ani ba za mu iya exhausting ilimin Qur'ani ba. Ba za mu iya yi, ba mutumin da zai sani duk abin da ke cikin Qur'ani. Shi yasa har a yanzu dukkan wani modern discovery a science da aka yi, musamman abin da ya shafi science na halittu da ke da rai, babu wani abin da ya tabbata ya zama yaqini an yi wanda Qur'ani bai magana akan sa ba, ko kuma Qur'ani bai yi discovering wannan ilimin sama da shekara 1400 ba. Shi yasa mun gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'imar Qur'ani da ni'imar musulunci.